har yau waɗanda suka je Mecca yanzu suna komowa. Shekaran ga mutane da yawa ba su samu sun je ba. Amma ka duba Quran na nuna kamar akwai 5 pillars of Islam. Guda ne wai in mutum kana da arziki ka samu kana lafiya in ka yi ka je Mecca. Amma yau in ka duba saboda kudin da ana karba 75,000 Ghana cedis. Mutane da yawa na da niyya da su te Mecca amma ba su yi saboda akwai tsada kwarai. Don shi na faɗi direba na faɗi kama idan NDC ya zo za mu yi abin da mun yi duka mu rage kudin na kowa ya samu ya je mu rage so da wanda ke da niyya duka yi hajj ya samu ya yi hajj. Waɗanda sun je kuwa mun ji kamar wurin su aikin Allah ba su yi sun komo ba. Allah ji kansu, Allah ba su jannatul firdaus. Na gode kwarai. Hafiz TV, unique every day.